إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فيا أنوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka wanda muke kaddamar da shi a wannan masallacin kofar mai unguwa baba da ke sabon kaura bayan ATBU a nan cikin garin Bauchi. A darasinmu na littafin Asharhul Mumti ala Zadil Mustaqni, littafin babban malami shehin musulunci Muhammad ibn Salih al-Utsaimin. Bayan ɗan takaitaccen hutu da muka tafi, an dawo daga hutu kuma cases na ruwan sama ya sa dai ba a yi karatu ba yau kusan wata guda kenan ina jin yau insha Allah za mu ci gaba daga inda mun ka tsaya. Wannan darasi shine darasinmu na 6 a wannan littafi. Yau muna 16 ga watan 7 miladiya na 2022 wanda ya daidai da nawa ne? 17 ko? Tsakaninsu kwana ɗaya ne dama. Na? 16? Miladiya tana 16. Muharram fa? 17. Yawa shine tsakani kwana ɗaya kenan. 17 ga watan 1. 1444 kenan? Na? 1444 na shine ai 1443 Zulhijja ko 1444 okay ba yanzu muna Muharram bane okay muna Zulhijja ne ko 1443 good Allah ta'ala ya datar da mu. Za mu tashi a inda malam yake cewa qauluhu wa ghusli jumu'atin. An ga wajen a shafi na 36 idan ka koma 37 a farko yana cewa wa inistu umila fi daharatin mustahabbatin ka tajdidi wudu'in wa ghusli jumu'atin. Mun gani? Yawa to daidai inda yace wa ghuslu ko wa ghusli kenan ala tabaiya fil jarri kenan ko tunda yace fi daharatin mustahabbatin ka tajdidi wudu'in wa ghusli jumu'atin. Ina za mu tashi kenan an gani? Allah ya datar da mu. Da yace wa ghusli jumu'atin sai yace haza ala qaulil jumhur anna ghuslal jumu'ati sunnatun fa izas tu'mila al-ma'u fi ghuslil jumu'ati fa innahu yakunu tahuran ma'al karaha. Malam mai littafi yace in ba manta ba muna magana ne akan kitabut tahara ko littafin tsarki kuma babul miyahi. Me yake mai da ruwa mai tsarki, me yake soɓalewa ruwa tsarkinsa dama ruwa mai tsarki ne mai kuma tsarkakewa. Menene zai soɓale masa wannan tahuriya ɗin ya mai da shi ba mai tsarkakewa ba? Sai ya ce izastu umila
idan aka yi amfani da ko wa inistu umila idan aka yi amfani ko me idan aka yi amfani da ruwa fi ɗaharatin mustahabbatin a ɗahara ko tsarki wanda yake mustahabi ne ana buƙatan abun sunna ne ba wajibi ba ka tajdidi wudu'in kaman a ce mutum ya sabunta alwala yin alwala idan mutum ya yi alwala yana da alwalansa to sai ga sallah ya zo na biyu kuma alwalarsa ta baya bata warware ba sunna ne ya sake yin alwala ko domin tsarki ne kan tsarki to idan ya zo yin wannan alwala ɗin da yana wanke gaban alwalan ruwan da yake ɗiga daga hannunsa ko yake ɗiga daga fuskansa yanzu wannan ruwan ne muke magana a kai ba muna magana a kan sauran ruwan buta ko sauran ruwan akwashin alwala ba yanzu muna magana ne akan da za a tattara ruwan da yake zuba yake ɗiga a fuskansa ko a hannunsa to wannan ruwan me hukuncin yin amfani da shi ai muna ganewa sai malam ya ce wannan ruwa a tasa fahimtar halalle a yi amfani da shi wajen alwala ko wajen wani tsarki amma ma'alkaraha sai dai makaruhi ne jama'a mun fahimci wannan to karatunmu na yau shine faɗinsa wa ghusli jumu'atin hakanan sauran ruwa ko ɗigon ruwan da mutum ya bari sa'ad da ya yi wankan janaba ya yi amfani da ruwa sai ga sauran wankan juma'a sai ga sauran ruwan ko ruwan da ya zuba a jikinsa ya zuba a jikinsa ba sabulu ba komi sai aka tattara shi ko yin amfani da wannan ruwan shi ya yi wankan juma'a to yin amfani da wannan ruwan sai malam ya ce shi mai littafi kenan ibnu Qudama ko sai ya ce halal ne amma ma'al karaha tare da cewa makaruhi ne muna tare to malam sai ce haza ala qaulil jumhur wannan ya gina shi ne akan maganan jumhur waɗanda suka cewa anna ghuslal jumu'ati sunnatun cewa wankan juma'a sunna ce saboda akwai malaman da suke ganin wankan juma'a wajibi ne akwai malaman da suke da fatawar wankan juma'a wanka in za a je juma'a suna ganin wajibi ne amma jumhurin malamai da wa'annan mazahibul arba'a wato ma'ana da mazhabin Abu Hanifata da Malik da Ahmad ibn Hanbal da Imamu Idris Shafi'i dukansu suna da fatawar cewa wankan juma'a sunna ce to sai ya ce idan ka yi amfani da ruwan da aka yi amfani da shi wurin wankan juma'a sawa'un sauran ruwan ne in kana sa hannu a ciki kana zubawa a jikinka ga na jikinka yana ɗaga a cikin bucket ɗin kuma shine kai amfani da shi ya ragu sai ce makaruhi ne a sake yin amfani da shi kuma a wurin wani ibada na daban Allah ya sa mun fahimta shi yasa ya ce fa'izastu umila al-ma'u idan aka yi amfani da ruwa fi ghuslil jumu'ati a wankan juma'a fa innahu yakunu tahuran ma'al karahati
wannan ruwa zai zamo tahur, mai tsarki ne mai tsarkakewa amma ma'al karaha, sai dai yin hakan makaruhi ne. Idan ka yi amfani da shi za a ce ka yi makaruhi. Mun ji wannan babu ƙura a nan ko akwai ƙura? Babu, illa iyaka bai gaya mana dalilinsa ba. Ko ya faɗi dalili? Bai faɗi dalili ba. Sannan sai ce qauluhu wa ghaslatin saniyatin wa salisatin kuriha. Haka nan ghaslatin saniyatin wa salisatin, ruwan da aka yi amfani da shi domin wanke gaban alwala, wankewa na biyu ko wankewa na uku, kaga shi ma ai ɗahara ne mustahabba, shi ma ai mustahabi ne, sunna ne. Wanke gaba na alwala, wankewan farko meye matsayinsa? Wajibi ne. Amma wankewa na biyu fa, na biyu da na uku sunna ne. Jama'a muna tare? Malai ce al-ghaslatu thaniya wa thalitha, wanke gaba na alwala, wankewa na biyu da kuma wankewa na uku, fil wudu'i, a wajen alwala, laysat bi wajibatin, ba wajiba bace ba. Wankewa na biyu da wankewa na uku ba dole bane. Yanzu misali, da ka siyo pure water, kila jikinka da datti ko kuma ka fara sha ga ɗan saura ya rage, kaga idan ka zo ba sai ka dinga wankewa na biyu da na uku ba, domin idan kana wankewa na biyu da na uku ruwan ba zai ishe ka ba. To abin da yake wajibi shine wannan wankewa na farkon. Musamman ma idan jikinka ba datti, kaga wankewa ɗaya kawai shikenan, baka buƙatar na biyu ko na uku. Me dalili akan haka? Yace wa dalilu, dalilin mu akan wannan na cewa wankewa na farko ne kadai wajibi shine qauluhu ta'ala, fadin Allah ta'ala da yake cewa faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskanku ko fuskokinku, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, idan kun ka tasan masalla ku wanke fuskarku, ma'ana ku yi alwala, kamar yadda zuwa cikin suratul ma'ida. Sai ce wal ghuslu yasduqu bi wahidatin, wal ghuslu yasduqu bi wahidatin, shi kuma al ghuslu, yaran nan a hana su surutu ta wajen masallaci dinnan. Wal ghuslu, wankewa da aka yi, in an ce a wanke yasduqu bi wahida, ko da wankewa ɗaya kai, ai ka samar da wankewa. Yawwa, ba sai ka yi so biyu ba, ba sai ka yi so uku ba. Allah ta'ala ya ce ku wanke, so long as ka wanke, magana ya ƙare. Yawwa, hujja kenan daga littafin Allah wanda yake tabbatar da cewa abin da yake dole shine ka wanke so ɗaya. Amma ka wanke na biyu, ka wanke na uku, wannan ba dole bane ba. Zaka iya yin haka sakamakon ko datti a jikinka, ko alhamdulillah kana da wadatan ruwa, ko kuma dai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wanke so ɗaya kuma ya wanke so biyu zuwa uku. Sallallahu alaihi wasallam. Wa li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, har ila yau dalilin da ya sa muka ce wankewa so ɗaya shine wajibi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama sabata, ya tabbata annahu tawadda'a marratan, yayi alwala kuma so ɗaya. To tunda annabi yayi alwala kuma so ɗaya, ashe in nayi so ɗaya ba ni da laifi. Annabi yayi alwala so ɗaya kuma yayi so biyu, yayi so uku. Na haka kenan fasaniya wa salisa taharatul mustahabba.
ka wanke na biyu ka wanke na uku wannan ɗahara ce almustahabba wanda ake so falma'ul musta'malu fihima dan haka ruwan da aka yi amfani da shi a wannan wankewa na biyu da na uku yakunu tahuran ma'al karaha wannan ruwa zai zama tahur mai tsarkakewa ne amma ma'al karaha tattare da cewa kuma makaruhi ne amma muna tare to me yasa ake cewa makaruhi kuma meye ne dalilin cewa makaruhi yace wal illatu hiya al khilafu fi salbihi at-tahura dalilin da yasa yake cewa makaruhi saboda sabani da aka yi wurin salbihi at-tahuriyya cewa wasu malamai suna ganin wannan ruwa da kai amfani da shi wurin wankewa na biyu ko wankewa na uku yin amfaninka da shi ya cire masa matsayinsa na ɗahurun mai tsarkakewa ba matsayinsa na ɗahirun mai tsarki ba akwai bambanci tsakanin alma'ut tahir da kuma alma'ut tahur ko ruwa mai tsarki da kuma ruwa mai tsarkakewa sai suka ce idan kai amfani da shi na biyu daɗa ko na uku ya soɓale masa wannan sifa da wannan dama na kasancewansa mai tsarkakewa wasu kuma suka ce a'a yana nan a matsayinsa na alma'u tahiru almutahhiru ma'ana ruwa mai tsarki kuma mai tsarkakewa to tunda kuwa yana nan a matsayinsa na ruwa mai tsarki kuma mai tsarkakewa ashe kenan babu batun a ce an cire masa ɗahuriya to malam sai ya ce domin ya raba faɗa sai ya ce to raba faɗa shine idan da wani ruwan kar ka yi amfani da wannan idan ka yi amfani da wannan yayi amma dai makaruhi ne jama'a mun ji a fikihun ibnu qudama kenan ko za mu zo mu karanta kuma abinda shi al'allama ibnu Husaymin ra'ayinsa ko tunaninsa game da wannan matsayi na ibnu Qudama shi yasa sai ya ce wasawabu irin abin da yake daidai a wannan mas'ala shine wasawabu fi hazihil mas'ala abin da yake daidai a wannan mas'ala kulliha gaba ɗayanta wato ma'ana yin amfani da ruwa ko da aka yi na wani tsarkin da yake mustahabi ne kaman ruwan da aka yi amfani da shi wajen jaddada alwala ruwan da aka yi amfani da shi wurin wankan juma'a ruwan da aka yi amfani da shi wurin wanki na biyu da na uku a alwala a yi amfani da shi a wajen wani tsarkin na daban innahu la yukrahu cewa ba makaruhi bane mun ji ra'ayin ibnu Usaymin ibnu Qudama yace makaruhi ne me dalilin ka ibnu Qudama yace saboda an samu sabanin malamai wurin kasancewar wasu sun ce ya soɓale masa ɗahuriya wasu sun ce bai soɓale masa ɗahuriya ba ibn Uthaymin kai kuma me yasa kace ba makaruhi ba kamar mun tambayi malam kenan Allah ya ji kansa da rahama sai ce li annal karahata domin shi kansa karaha a ce abu kaza makaruhi ne a addininmu na musulunci hukumun shar'iyyun yaftaqiru ila dalilin shi kansa a ce abu kaza makaruhi ne shi ma hukumun shar'iyyun hukunci ne na shari'a la haula wala quwwata illa billah wannan abu yana yara ne da suke abin nan damuwa na
hukumun shar'iyyun wato ma'ana hukunci ne na shari'a wanda yaftaqiru ila dalilin a ƙashin kansa yana neman dalili kamar yana cewa ne ba dama ka ce abu kaza makaruhi ne sai in kana da dalili na shari'a kuma ba ka ce kawai don ka raba faɗa baran tsaya tsaka-tsaki jama'a ai mun gane abin da yake ne good wa kaifa naqulu li ibadillah yaya za a yi mu ce wa bayin Allah innahu yukrahu lakum an tasta'milu hadha al-ma wa laysa indana dalilun min ash-shar yaya za a yi mu ce wa bayin Allah makaruhi ne ku yi amfani da wannan ruwa iri kaza mu ce makaruhi ne alhali ba mu da wani dalili a littafin Allah idan muna so ya tabbatu cewa abu kaza makaruhi ne to wajibinmu mu kawo dalili a littafin Allah ko a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ba haka ba sai mu bar hukuncin kamar yadda yake walizalika don haka yajibu an na'rifa dole ne ya zama wajibi mu sani anna man al-ibadi mimma lam yadulla ash-shar'u ala man'ihi ka hana bayin Allah aikata wani abu wanda shari'a bai nuna cewa ba su da damar aikata wannan abun ba ka hana bayin Allah aikata abinda shari'a bai hana su aikatawa ba ka tarhisi lahum fi ma dalla shar'u ala man'ihi daidai yake da ka musu rangwame ka ba su dama su aikata irin abin da shari'a ta hana kun ji abin da malai ce waye zai maimaita me malam ya ce in an fahimta wa zai maimaita na'am hana mutum aikata abin da shari'a ta ba sa dama aikatawa bayan kuma da dalili shi ma ne ke magana ma'ana mutum bai halatta mutum hana bayan Allah aikata wani abu ba ba shi sai dalili sai ya kawo kwatance yace ka hana abin da shari'a bata hana ba daidai yake da ka ba da dama a yi abin da shari'a ta hana ai duka ɗaya ne shari'a ta ce o'o ko? a shari'a ta ce a yi sai kai ka zo ka ce a'a kar a yi ko a ji kyaman yi daidai yake da shari'a ta ce kar a yi kai kuma ka ce in ka ga dama da ka yi I hope you understand the difference the comparison let me say the comparison ai an gane kwatancan in dai har za ka iya cewa abinda shari'a bata hana ba ka ce kar a yi to ashe kenan za ka iya cewa kuma abinda shari'a ta ce a yin kai kuma ka ce me a bari na ba da an gane in dai abinda shari'a ta ce a bari kai kana da bakin ka ce a yi to ashe kenan za ka iya buɗan baki ka ce a yi abinda shari'a ta ce a bari ya ce duk ɗaya ne don haka bai yiwuwa ka ce abu kaza makaruhi ne sai in kana da dalili na shari'a amma kawai don an samu saɓani a tsakanin mutane wannan bai isa ka ce abu makaruhi ba ne ba sai dai ka ce wane me dalilinka wane me dalilinka wanda ka gamsu da dalili shi da ƙarfin hujjan shi sai ka yi aiki da abin da shi ya faɗa na ba da an gane Allah ta'ala ya datar da mu na'am sai yake cewa li'anna Allah ja'alahuma sawa saboda Allah ya sanya wayannan abubuwa a matsayin ɗaya suke
halattawa ko haramtawa duk ɗaya ne a wajen Allah, ba mai ikon yin haka sai Allah, inda Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Nahl, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba, kada ku yadda ku faɗi dangane da abinda halcan ku ke siffatawa ke magana akai na ƙarya, ku buɗi baki a ƙarya ku ce haza halalun wa haza haramun, ku ce abu kaza halal ne ko ku ce abu kaza haram ne, ba a faɗan haka a shari'a. Duk abinda ka buɗi baki kace halal ne to tabbas ya zamana Allah ne da manzansa ko suka halattar da wannan abun. In kuma kace abu kaza haramun ne to dole ya zamana Allah ne da manzansa suka haramta wannan abun. Bal qad yaqulu qa'ilun, sai ce to ga wani magana, idan na faɗi haka wala Allah wani mai magana ya ce inna tahrimal halali ashaddu min tahlilil haram li'anna al-asla al-hillu wallahu azza wa jalla yuhibbu at-taysir li ibadihi. Yace amma duk da na faɗi wannan na sani wani zai ce kad yaqulu qa'ilun, wani zai ce inna tahrimal halal ashaddu min tahlilil haram, haramta halal ya fi tsanani sama da halatta haram. Haramta halal ya fi tsanani sama da haramta menene halatta haram. Haramta halal ya fi tsanani, hukuncinsa da girman laifinsa ya fi tsanani sama da halatta haram. Idan abu haram ne ka zo ka ce halal ne a yi, yana da tsananin laifi, amma girman laifin bai kai girman laifin abin da yake halal ne ka ce kuma haram ba ne. An gani? Yanzu wa zai bani misalin abu na halal, wani ya bani misali a mu'amala ko a ibada abin da yinsa halal ne. Aure, gado, layya, zama a masallaci halal ne ko haram? To kawai he ka zo ka ce zama a masallaci haram ne. Ai wannan ba karamin laifi ne ba addinin musulunci ko? Haka ne ko? Kaga ai zama a masallaci halal ne ko haram ne? To sai ka fito da naka fatawar ka ce zama a masallaci haramun ne, wannan ba karamin laifi ne ba. Allah ya tsare mu. To yin wannan ya fi tsanani sama da wani abin da yake haramun ne ka halatta shi. Misali shan giya halal ne ko haram? Sai aka ruwaito Shata yana cewa a sha ruwa ba laifi ba ne. Alaisa ka zalika? Allah ya sauwai. Har ma ya ce su a nan suke zikirinsu na Juma'a. To faɗin cewa a sha ruwa ba laifi ba ne ba, kuma ruwan ana nufin giya, ai wannan halatta haram ne. To da wanda yace giya haramun ne, da wanda yace giya halal ne, da kuma wanda yace zama a masallaci haramun ne, wa yafi girman laifi? Wanda yace zama a masallaci haram ne. Laifinsa ya fi na wanda ya ce giya halal ne. An gani? To malam kaman ya kawo wannan ne domin ya daɗa jan kunne dai na ƙoƙarin mai da wancan abin da ba makaruhi ba ka kira shi makaruhi. An gane? Allah ya dacar da mu. Sai malam ya ci gaba yana cewa qauluhu faɗin mai littafi Ibn Qudama da yake cewa
wa in balaga qullatayn yau da a ce ruwa zai kai matsayin qullataini tulu ko randa manya guda biyu yace ad-damiru yaudu alal ma'i at-tahur yau da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa girmansa da yawansa zai kai matsayin qullataini manya-manyan tulu guda biyu me alqullatani sai ce alqullatani tasniyatu qullatin shi tulu ko randa ƙato tasni guda ɗaya ana kiran shi me ƙulla guda biyu ƙullataini ko ƙullatani idan ya zama majruri sai zama na ƙullataini dama yunsabu wa yujarru tasniya yunsabu wa yujarru bibish biliya a ce ƙullataini ko idan ya zama majruri ko mansubi sai zama qullataini idan ya zama marfu'i to dama ƙa'ida shine yurfa'u bil alif wa yunsabu wa yujarru bil ya to idan shi qullatani wato mana manya-manyan randa guda biyu din nan tasniya ne na qulla randa guda na ruwa ga wani randa guda na ruwa in an hada ya zama randa biyu manya na ruwa to wannan a gejin malaman fiqh Allah ya musu rahama daga nan ne ake ɗaukan ruwa mai yawa su in sun ce alma'ul kathir suna nufin ruwan da ya kai tulu manya guda biyu duk wani ruwan da bai kai su ba hukuncin shi hukuncin alma'ul qalil ne annabi kuma ya ce idza balagal ma'u qullataini lam yahmil al-habasa wa fi riwayatin lam yanjus idan ruwa ya kai tulu biyu ba zai dauki habasi ba a wani riwayan ba zai dauki kari ba duk karin da ya shiga ciki zai zamana ya talasha ba zai bata masa komi ba sai ya ce wal qullatu shi ƙulla randa na ruwa mashhurun inda al'arab kowa ya san tulun ruwa a wajen larabawa mu ma a wurinmu an sani ko illa yaka na larabawa ya fi namu girma qila innaha tasi'u qirbataini wa nisfan taqriban wasu malamai suka ce qullataini ta sa'u ta kai matsayin qirbataini salka guda biyu wa nisfan da kuma rabi salka na ruwa salka na fata da in an samu akuya ana soɓale akuyan a cire naman fatan akuyan wajen wuyan sai ya zama na wurin mazibi ne na ruwa sai a cika ruwa maƙil a cikin fatan akuya din to wannan ake kira salka to sai ka cika ruwa irin wannan biyu da rabi kafin ya baka ƙulla guda ɗaya to sai ka samu ƙullataini kafin ka samu alma'ul kafir indal fuqaha Allah ya sa an gane wannan calculation na mutanen da ba damuwa za mu fassara da language inda muka fi ganewa qawluhu wa huwa al-kathir sai ce qullatayn dinnan kuma wa huwa al-kathir ruwa ne mai yawa jumlatun mu'tarada baina fi'li sharti wa jawabihi fadin sa da yace wa huwa al-kathir ai jamla ce mu'tarada sentence ne mu'tarada wato da turanci ana kiran shi supportive sentence da Hausa ana kiran shi goyayyiyar jumla jumla ce wacce aka goya ta ko da larabci jumla mu'tarada kaga ya zama in baka san da larabci ba ya kamata ka sani da turanci ko in baka sani da turanci ba ya kamata ka sani da Hausa goyayyiyar jumla in kuma baka sani da Hausa ba to akwai aiki ke alaisa kazalika yawwa
to me ma'anan goyayyar jumla? Jumlar da zaka kawo ta domin yin bayani akan jumlar da ta wuce kafin ita, ka goya ta ne kawai domin kai ƙarin bayani akan abin da ka faɗa sai ka ɗora zancenka. Misali, a ce zan ba da wani misali, mun tafi Saudiya sai muka wuce wani masallaci, ya ce kai amma nan kan na ga babban masallaci akan hanyar mu na zuwa wuri kaza kaza, to kaga faɗin kai nan kan na ga babban masallaci, ai ka goya ta ne domin kawai ka ɗan yi bayana akan me, akan wannan masallacin da kace sai muka wuce masallaci. To shine daidai da ma'anansa na cewa wa huwal kathir. Ya fito fili? Jamil. Ya kawo shi ne a tsakanin fi'lu sharti da jawabu shart. Fi'lu shart shine da inda yake cewa in balaga qullataini, domin in din nan adatu shartin ne la muhalla lahu min al-i'rab. Balaga qullataini shi fi'lu sharti ne. Zai kawo jawabin a can baya. To a tsakanin jawabu sharti da fi'ilun sharɗi sai ya kawo wannan jumla ta wa huwal kasir. Ai ma'ana wannan zaurancen zance abin da yake nufi shine innal qullataini, ruwa tulu biyu, huma al-kathir, sune ruwa mai yawa bi hasbi istilahil fuqaha, a ƙwargwadon istilahi na malaman fiqhu. Fal kasiru min al-ma'i inda urfil fuqaha'i, ma'ana ruwa mai yawa a wajen malaman fiqhu in sun ce ruwa mai yawa, Allah ya musu rahama, shine ma balaga qullatayn, irin ruwan da ya kai manyan tulu guda biyu. Wal yasiru ma duna qullatayn, idan kuma sun ce ruwa kaɗan shine ruwan da bai kai tulu biyu ba. Duk in muna magana a fiqhu, in mun ce ƙanƙanin ruwa muna nufin ruwan da bai kai tulu biyu ba. In mun ce ruwa mai yawa muna nufin ruwan da ya fara daga tulu biyu zuwa sama. To sai ya zo yi bayanin shin nawa ne nauyin ruwa tulu biyu, saboda idan ka san nauyin kafin ya gina maka hukunce-hukuncen da ke kai, idan ka san nauyin to sawa'un kuna amfani da tulu ne ko da jarikan ne ko da meye kaga baka da matsala. Ka san nauyin ruwan sai ka kiyasta nauyin. Sai ya ce wa huma 500 ratlin iraqiyyin taqriban. Shi ruwa tulu biyu shine ruwan da ya kai ratl iraqi 500, ko taqriban ya kai kwatankwacin kaman 500 na arratlul iraqi. To yanzu shi a lokacinsa in ya faɗi wannan jama'a da su gane, domin sun san me arratlul iraqi din. Ratl na Iraq, ratl da turanci shine rotl, ROTTLE, rotl. Ana short form ɗinsa a sa ROTL kawai. Good. Arratul iraqi shine 12 uqiya 12 shine ratali daya a yanzu, ratal na generally, ko a ce gram 2564, wato mana 100 ratlin iraqiyin. Sai tunda ratal daya na Iraq ya kai mana ratal 500, to in ka samu 500 plus 500 shine nawa? Shine 1000. Alf kenan, alf ratl iraqi. Anan malam ya sa 100 ratl, ko bu gani ba? 100 ratlin iraqiyin, haka ne? To amma me ya kamata ya sa? Ya kamata ya sa alf ratl iraqi, domin 500 ratlin plus 500 ratlin shine zai baka 1000 ratlin. Allah ya sa kun gane abin da yake nufi. Na'am? Ya subhanallah, ghair mafhum. to baran sake salo. Kuna ji? Bare mu yi da kilo na zamani.
kowa ya san buhun siminti ai. Buhun siminti wani keji ne? How many kilogram? 50 kg shine buhun siminti. To shi ratal da muke magana a kai yana farawa ne daga 0.5 kg to 2.5 kg. Good. To idan kana da 500 kg, kenan in ka sa 0.5 times 500, in ma wannan zai yi, baran sake yi wani, in ma zai yi wahala. To idan ruwan da zai kai kullataini a lissafi shine ruwan da gram ɗinsa ya kai 191.25 191.25 kg, wanda nauyinsa ya kai 191.25 191.25 in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ruwa, nauyin ruwan da za ka cicciɓa ya kai gram 191.25, wato in ka kwatanta shi da buhun siminti sai ka samu buhun siminti kusan buhu 4, amma bai ƙarasa buhu 4 ba, domin ai buhun siminti ɗaya gram nawa ne? Gidan 5. In ka haɗa 2 kaga ya baka 100. To mu kuma muna magana kan 191. Kaga in ka ƙara 1 ya baka 150. In ka ƙara 1 ya baka 200, to namu kuma bai kai 200 ba. Sai a zaki buɗe simintin a ɗan rage kaɗan. In ka gwada nauyin, to tunda takriban ne, mu kuma ya mu ce buhu 4 kawai. Idan yawan nauyin ruwa da zaka cira ruwan, nauyin shi ya kai nauyin buhun siminti 4, to wannan annabi ya ce ba zai ɗauki najasa ba. Ko da ruwa yaro ya tsalla fitsari a cikin ruwan, za a yi alwala da ruwan, za a yi wanka da ruwan. Ina bara an gane, in yawan nauyin ruwan ya kai me? Ya kai nauyin buhun siminti 4. Allah sa an fahimci me nake faɗa. Yawwa, ina ga ya fi fitowa fili ko? Allah ta'ala ya datar da mu. Okay, ban san yawan nauyin drum ba. Duk suna zuwa lita ne. Wannan suna zuwa lita ne. To Allah ya datar da mu. Okay, lokaci ya kusa saura minti 5. To malam sai yake cewa fa khalatathu najasatun, idan kana da ruwan da ya kai wannan yawan, wannan ruwa da muke faɗa, sai kuma khalatathu najasatun, sai najasa ya taɓa wannan ruwa ɗin, ai imtazajat bihi, ya cagubu da wannan ruwa ɗin, ko mun san me ma'anar najasa? Ba mun yi ta magana kan najasa ba a darussan baya, darasi na 2 da na 3 da na 4 duka. Sai malaika wani magana, sai ce amma duk da cewa muna cewa in ya haɗu da najasan nan fa a gane ghairu bauli adamiyin, amma banda fitsarin ɗan adam. Ɗazu sai na ce yaro ya cilla ruwa, fitsari a ciki, amma shi malam a fahimtarsa, ko da ana maganar najasa ya taɓa, amma fa banda fitsarin ɗan adam. Au aziratihi alma'i'a, ko bayan gidan ɗan adam, amma bayan gidan wanda yake ruwa-ruwa, ba mai tauri ba. Domin in mai tauri ne za a iya kwashe shi a zubar, kuma wani wanda bai san cewa ruwan wannan abin ya taba shi ba zai gani ba. Amma in ruwa ne zaka iya raba shi da shi? Shi yasa ya bambanta tsakanin bayan gidan ɗan adam mai tauri da kuma mai ruwa-ruwa. Sannan da hakan ya faru, falam tugayyirhu, da hakan ya faru ya zuba a cikin ruwan da ya kai wannan
adadin ko ya kai adadin, mun faɗi adadin, da za ka cicciɓa kwantenan da wannan ruwan yake nauyinsa ya kai a ce a jera siminti buhu 4 ka ɗaga ko? Sai ya ce najasan da ya shiga ciki ɗin sai bai jirkita ruwan ba, ma'ana lam tughayyir ta'amuhu aw launuhu aw ra'ihatuhu, bai jirkita ɗanɗanon ruwan ba. Daga zaran ya jirkita ɗanɗanon ruwan magana ya mutu, ruwa ya ɓaci. Aw launuhu, bai jirkita launin ruwan ba, in ya jirkita magana ya ƙare, ruwa ya ɓaci. Aw ra'ihatuhu, kuma bai jirkita warin ruwan ba, in ya jirkita magana ya ƙare, ruwa ya ɓaci. Jama'a mun ji abin da ya ce? Sai ce wa hazil mas'ala a'ani mas'alatu ma iza khalatatil ma'a najasatun fiha salasatu aqwal. Wannan shine maganan da Malam Ibn Qudama ya faɗa ko? Waye zai yi samarin abin da ya faɗa? In summary, abin da yake cewa na ɗaya, idan mutum ya yi amfani da sauran ruwan wankan juma'a, makaruhi ne ka yi amfani da sauran wannan ruwan. Sauran ruwan alwala, amma wani alwala? Alwala da dama kana da tsarkinka, kana da alwala sai aka kira sallah, sai ka ƙara wani alwala akan alwala, to ruwan da yake zuba akan gabanka sai wani ya tare, sai shi ma ya yi alwala da shi. Misali a ce ana da ƙarancin ruwa, ga ɗan ruwanku ɗan kaɗan, ga shi nan ɗan kaɗan, sai wanda ya zo ya alwala haka ba ya son ya zuba ƙasa, sai yana tarawa, da ya gama sai ya ba wa ɗan uwansa. To wannan ɗan uwan da ya wannan alwala mutum na biyu ɗin kenan, sai ya ce makaruhi ne, amma dai alwalan ta yi ko? Sai kuma na uku, wanda ya tare sauran cuɗawa na biyu ko na uku na ruwa, ba cuɗawa na farko ba, sai ya tare, sai ya ce makaruhi ne. Amma sai Ibn Uthaymin ya ce, to faɗinsa da ya ce makaruhi ɗin nan yana da buƙatan ya kawo dalili a littafin Allah ko a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ka ce abu kaza makaruhi ne, shi ma ibada ne. Lafazin makaruhi ibada ne, lafazi ne na shari'a, hukunci ne na shari'a, ba a faɗan sadaka. Kaman ka ce kai Malam Ibn Qudama, me dalilin ka? Sai ce dalili na shine malamai sun yi ta saɓani, wasu su ce ruwan ba mai tsarki ba ne, wasu su ce mai tsarki ne, tunda maganganu ya yawa bari kawai mu ɗauki makaruhi ne domin mu fita daga saɓani. To Ibn Uthaymin, ka ji abin da Ibn Qudama zai ce, sai Ibn Uthaymin ce to wannan ai bai gamsar a matsayin dalili ba, domin in ka ce abu kaza makaruhi ne kaman ka hana mutane ne su aikata abu, to shi kuma hana abin da shari'a ya halattar kaman halatta abin da shari'a ya haramtar ne. Don haka duka ɗaya ne, saboda Allah ya haɗa su ne a kalma ɗaya, ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun. Therefore ba a faɗan magana haka kawai, sai an kawo dalili daga littafin Allah. Na haka tunda babu dalili daga littafin Allah, a cire kalmar makaruhin nan. Na tare? Sai kuma ya shiga magana na biyu. Magana na biyu shine menene ruwan da za a kira shi mai yawa, menene ruwan da za a kira shi kaɗan a yaren malamai. Suka ce ruwan da za a kira shi mai yawa shine ƙullataini, ruwan da za a kira shi kaɗan shine ruwan da bai kai ƙullataini ba. To menene ƙullataini? Ƙullataini shine ruwan da ya kai gram 191 ko?
ruwan da bai kai gram 191 ba to bai kai kullace ni ba, amma wannan lissafi ba kal da kal ba ne, ma'ana zai fi haka kaɗan ko ya gaza haka kaɗan. To a ƙiyasce sai muka ce meye gram 191, sai muka ce kaman ka haɗa siminti buhu 4 na siminti buhu 4, da za ka zuba ruwa a randa ko a duron nauyinsa ya kai ruwan nauyin siminti buhu 4, to wannan ruwa sunan shi ruwa mai yawa, idan bai kai ba sunan shi ruwa kaɗan. To idan ya kai meye hukuncinsa, in bai kai ba meye hukuncinsa? In ya kai to sai ya ɗauki ƙa'idan cewa najasa da ta faɗa a ciki, so long as najasan bai ɓata launinsa ko ɗanɗanansa ko warinsa ba, ko da ya faɗa a ciki to ba zai hana ku amfani da shi ba. Kenan kamar Ibn Qudama yana cewa da kuna da randan masallaci ko duron ɗan masallaci, an sa duron ruwan sama na zuba, ruwan sama ya cika, sai wani je ɗauki wani butin shiga bayan gida sai ya zo ya dilmiya a ciki, kaga ai ya sa butan da ake tsammanin najasa a jiki sai ya dilmiya a ciki. To kai in ka gani ba sai ka faccaka ba, sai ka yi fuska kawai ka ɗan cauɗe yaro ya tafi, ruwa kuma ba za a ture ba. Ina ba da gani yawa. Amma idan ya ɓata to akwai kuma standard ƙa'ida na cewa matuƙar ya ɓata to shikenan ba za a yi amfani da shi ba. To amma wannan magana shine mafi ƙarfin magana a cikin maganganu, wannan za mu faɗa a darasi na gaba, domin ra'ayoyin malamai ya kasu kashi 3 ne dangane da wannan zance. Ina ba an gane. A darasinmu na gaba za mu faɗi ra'ayoyin malamai guda 3 akan wannan gaban, kuma mu faɗi wanne ne ra'ayi mafi rinjaye insha Allah. Wa ala hazal qadri kifaya. Wassalamu alaikum